shai ka bure yabo kyau da fassali shai sannu mai rabo shai kai take da Allah shai sirrinka zo sirrinka naka ne duka mallakinka ne rabbi salliya rabbi salliya rabbi salliya rabbi salliya kai wa muhammadu alayhi sayyidu sahabu majidu sune mujahidu awliya umarshidu tijani amadu barhama sagudu shai kai kazam mana garbuwa shai ka cire mana damuwa amadu ne na yarwa mai duguri amadu mu da kai muke fahari shai ka samu cikin masoyan sahun gaba wanda suke biyar ka basu bi wanin ka ba shai ba binda Allah yayi ba da san ka ba bai tabbayin dakika bai ambace ka ba ban san ga rabbu wanda ya kai shai shugaba wannan da zuciya dai ban san kamar sa ba badrul buduri ne khairul anami ne kanzul kunuzi ne sayyidul wujudi ne hasken ilahu ne ambasadan sa ne taskar ilahu ne dan shawaran sa ne sirrin wakilu ne shai garan ka bude duk haraka kana ka ban matabbacin waraka shai ka sa a sha abinda ka sha da ni in aka sha fito ya kara sanar da ni ahmadu na ga mazabe ba ni san kawa mi fa fito nake so kinji yar uwa wai a ina aka san dole wata sabuwa shai ka kara rika min na kusan hawa in ta cika in ta yado in fi kainuwa ahmadu na ni fi kogi in bi doruwa ayiriri yare na kusan hawa na yi gaman sama soyi mai abin hawa shai ka ban hakuri bisa kadara kana ka arzukutan yawan shukura shai ka sa rayu har mutuwa da kai inna mace in tashi tare a can da kai walla soyayya da dadi tunda ta saya garan dole kun ga in ji dadi in bida a karaban du abinda masu kina naji sun fadi garan gashi ya wuce ko ya tafi san babu ko kadan sunyi sunyi sun gaji wanda ke fada aji shi yake da agaji lafiya uwar jiki kulliya adam biki wanda ke da arziki.